da sake saduwa a daidai wannan lokacin kuma a cikin channel ɗinmu mai suna Arewa Tech. To jama'a, a koda yaushe nakan kawo muku bidiyoyi masu kyau masu nagarta kamar haka. Don haka idan ka kasance kana jin daɗin waɗannan bidiyoyin, kar ka manta ka like ka kuma subscribing, sa'annan ka danna kan ƙararrawa domin duk lokacin da muka sa sabon bidiyo zamanto cewa YouTube za su sanar da kai farko. To jama'a, kamar yadda kuka sani, a wannan bidiyon zan nuna muku yadda za ku claiming din wani coin, wato shi ma kyautar. To jama'a, koda yaushe nakan so in ce ku kalli bidiyon nan daga farko a ƙarshe domin shi zai ba ku fa'idan ku gane ya muka cika da kuma ku cika kai tsaye ba tare da matsala ba. To kamar yadda kuka sani dai, abu na farko bayan ka danna akan link din zai kawo ka shafi kamar haka. Kun gani suka ce gashi nan coin ne sabo mai suna kyautar, kuma suka ce za su ba da 1 million airdrop. So kuma kun gani ga tsare-tsaren da suka ce za mu bi nan duk mu cika. Kun gani abu na farko suka ce za mu following din su a Twitter. To muka danna akan nan kamar yadda kuke gani, gashi nan zai wuce kai tsaye zuwa ga Twitter mu. Kun gani ga page nan, kun ga sabon coin ne. To sai ka danna akan follow kamar yadda kuke gani, gashi nan mun following kenan. To muka komo baya sai suka ce za mu joining shi ma Discord din, shi ma sai mu danna akai. Muka danna akan Discord shi ma kamar yadda kuke gani, gashi ne na zo sai mu ce accept invitation. Muka danna muka accepting invitation, kun ga zai wuce kai mu zuwa inda za mu downloading. Tunda ba mu da shi sai mu danna akan download. Gashi nan kun ga yana downloading. Discord dina, kun gani gashi nan ya kawo. Kun ga coin din suka ce you have been invited. To ina danna anan na ce register, sai in zo nan saka phone number na kamar yadda kuke gani. Gashi nan na sa phone number na, sai in ce submit. Da captcha za mu yi sai mu ce verified. Gashi nan suka ce clicking wanda yake containing C plain, gashi nan sai in danna wannan da wannan, sai in ce verified successfully. To yanzu suka ce za su tura mun message, kuma gashi nan sun tura mun ya shiga cikin wayana 08. kun gani na verifying, sai suka ce in saka ina, sai in sa kamar haka. Na zaɓi password, sai in danna akan next, sai in zo nan in zaɓi kamar date of birth haka random, sai in zaɓa ka. kun gani na zaɓa, sai in ce don, sai in ce create account. Gashi ne yana loading. To kun gani ya bude, sai suka ce allow contact, sai in ce get started. Ka nickname dina wuce, sai suka ce to sai in ce accept. kun ga na karba invitation din kenan. To sai suka ce anan zan iya saka email dina official, sai na ce a'a. kun ga gashi nan na karba, sai suka ce na inviting na friends dina anan. Na danna anan invite. kun ga zan kwafa distort link dina kamar haka na kwafa. yanzu sai na baya zuwa ga Chrome, mu yi commenting a post din da suka ma, sai mu claiming a wannan shafin kenan. To yanzu bari ka gani, sai na koma kan Twitter haka, idan na zai kai ni Twitter. yau gashi nan sai na danna retweet, sai kuma liking haka. To sai na koma baya cikin shafinmu kamar haka nan mun pingin, sai suka ce to sai na sa email dina kamar haka. Na saka email dina, sai in zo nan, sai suka ce in saka Twitter username dina, sai na saka Arewa Tech 2 haka. in zo nan copying link din wato da muka posting. To sai na akan Twitter na, sai na zo nan home, sai na danna akan kamar yadda kuke gani, gashi nan Twitter na ana, sai in danna akan gurin wannan logo. Bayan na danna akan Arewa Tech, to na danna akan nan kamar yadda kuke gani, sai na zo nan gurin, sai na
in copy link din nan kenan. Kun ga sun ce in yi gurin sai in ce shi kamar haka, sai na kwafa link din haka, sai na koma baya zuwa browser na, sai na zo nan gurin, sai na matsi in paste link din kamar yadda kuke gani. Gashi na paste link, sai suka ce discord wannan dina id na, sai na discord dina kamar haka, sai na zo in danna akan nan gurin, na danna akan nan, sai na danna akan nan, na danna akan nan, sai in zo nan gurin kamar yadda kuke gani akan account. To kamar yadda kuke gani kun ga ga id na nan, shine ya zama id na. Sai na koma, sai ka kun gani #2484, sai ka koma baya, sai ka saka anan, sai mu ce #2486 sai kai kasa. Muka yi kasa, sai ka zo nan ka sa referral link ɗinka na distort. To sai in koma baya zuwa ga distort, na zo nan kamar yadda kuke gani, na zo nan na ce invite members, sai na kwafa wannan, na kwafa, sai na zo nan gurin, sai na paste. To yanzu sai na koma jin address na Solana menu trust wallet dina kamar haka, sai in sa password dina ko pin. Gashi na bude, sai ka danna a saman nan, sai ka type na Solana, sai ka enable, sai ka danna akan shi, sai ka kwafa nan, sai ka danna anan a receive address, sai ka kwafa, sai ka koma baya, sai ka danna akan nan, sai ka ce to yanzu sai mu danna ka ce so ɗaya za ka yi. Kun gani mun danna anan mun submitting. To yanzu insha Allah zuwa in suka bayar za su ba mu wato kyautan coin din nan, za ka gani a wallet ɗinka da zaran sun gama airdrop ɗin. To jama'a, kamar yadda kuka sani dai wannan shafin shi yake kawo muku bidiyoyi masu kyau masu nagarta kamar haka. Don haka idan ka kasance kana jin daɗin waɗannan sababbin bidiyoyin, kar ka manta ka like ka kuma subscribe sannan ka danna akan ƙararrawa domin duk lokacin da muka sa sabon bidiyo zamanto cewa YouTube za su sanar da kai farko. To jama'a, anan zan dakata wannan bidiyon, sai mun haɗu a bidiyo na gaba. Na bar